Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani tasha mai albarka wato Mahmud Tech TV. Yau za mu muku bidiyo ne yadda za ka dawo da hotonka wanda ka goge ba tare da saninka ba kuma kana so ka dawo da shi. Ku biyo mu ku sha kallo. Amma kafin haka dan Allah ku taimaka ku danna mana subscribe. Mun gode. Da farko za ka nemo Play Store naka sai ka shiga. Idan ka shiga sai ka danna kan search wannan. Idan ka danna search sai ka rubuta disk digger. Yawwa gashi ya fitar mana, sai ka danna kan shi. Idan ka danna to mun riga mun yi downloading nashi, ga cikakkun bayanai a ƙasa. Sai ka danna open, ga bayanan application din nan kana so za ka iya bi ka karanta. Yawwa sai ka danna open. Idan ka danna open zai buɗe ma fuska kamar haka. Ga wata 'yar alama nan za ka kalla, search basic photo scan, sai ka danna. Idan ka danna sai ka danna allow. Yawwa a nan ƙasa za ka kalla ya fara searching, alamu yana nemo hotuna kenan. Gashi ne yana ta searching ne. Yawwa gashi ne ya fara. To a sama kuma za ku ga hotuna nan ne sun fara saukowa, alamu ana tono su kenan. Yawwa ga hotuna nan. Muna roƙon ku duk wanda bai yi subscribe ba dan Allah ya taimaka ya danna mana. Yawwa ga hotuna nan dai suna ta tafiya. Bari mu je ƙasa mu ga. Bari mu nemi hoto wanda za mu gwada muku yadda za ka dawo da shi kuma cikin kan wayarka. Ba mu samu hoto ba har yanzu wanda muke so. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, muna ɗan dubawa. Yawwa na samu wani hoto gashi nan. Bari na gwada muku a kan shi ku gani. Za ka hau kan hoton haka sai ka danna mishi alamar wannan ɗin nan. Za ka ga wata 'yar akwati sai ka danna kanta, za ka kalla ya ticket. Yawwa sai ka danna recovery. Shikenan sai kai saving a wannan kake so, a kan memory kawai kan waya. Yawwa mun danna sai ka saving a kan folder da kake so. Mu bari mu zaɓa alama wannan kuma. Yawwa sai ka danna OK. Bayan ka danna OK, yawwa ga wata sako ta shigo yanzun nan, alamu bidiyo alamu hotonmu ya sauka kenan. To sai mu koma, bari mu shiga mu nuna muku hoton da muka dawo da shi yanzu. Yawwa ga folder nan alarms. To jama'a ga hotonmu nan dai gashi nan dai ya dawo. To yawwa da haka ne za ka dawo da duk wasu hotunanka. Wasu irin ko hotunan ku ɗaukan da a makaranta haka ka manta ka goge shi, ga yanda za ka yi ka bi ka dawo da shi. To jama'a da duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Sannan muna roƙon ku da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe.